Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yadda mutum zai samu kuɗi online a goldmine.com. Goldmine kamar yadda kuke gani sabuwar hanyar samun kuɗi ce a online internet kenan. Kuma wannan goldmine masu ilimin kwamfuta ne suka ƙirƙire shi domin a sauƙaƙa hanyoyin samun kuɗi online. To wannan website na goldmine da kuke gani kamar haka ya zo muku da sabbin abubuwa da kuma ya sauƙaƙa hanyoyin samun kuɗi online ba kamar sauran website yake ba. Sannan wannan website ɗin yana da sauƙin amfani, yana da sauƙin samun kuɗi ba kamar sauran platform yake ba. Sannan a wannan website ɗin za ka yi ta samun kuɗinka ne ba tare da an sa ma wani lokaci ko kuma limit ba. Kun san a wani website ɗin sai ka ga an sa mutum wani lokaci na yin task. Idan ka yi task yanzu sai a ce sai bayan awa ɗaya za ka sake ko kuma sai bayan awa 24. To gaskiya shi wannan website ɗin ba haka yake ba. Shi yasa na ce muku wannan website ɗin ya zo da hanyoyin samun kuɗi cikin sauƙi. Sannan shi wannan website ɗin ba a buƙatar da sai ka yi wani referral. Ba wai sai ka gayyato abokinka ko ɗan uwanka ba ko kuma ka je kana ta posting a Facebook. Sannan a wannan website ɗin za ka iya control ɗin earning ɗinka. Abin da ake nufi da control earning sai ka zaɓa a dala kake so a biya ka ko kuma a naira, sai wanda ka zaɓa. Ba a buƙatar referral ko inviting a wannan website ɗin, amma yin hakan yana da amfani. Za su baka damar ka yi inviting ɗin kuma duk wanda ka gayyato za su baka kuɗi. Hanyoyi ne guda uku za ka bi su domin kana yawan samun kuɗi a wannan website ɗin. Hanyoyin su ne kamar haka: akwai posting a Facebook, a social media kenan. Sannan za ka yi watching ɗin bidiyo na second 30 kawai. Sai kuma inviting wanda bai zama dole ba. Inviting ba dole ba ne amma yana da kyau ka yi saboda shi ma ana samun kuɗi sosai. Amma a wannan website ɗin kafin ka yi register sai ka siyi coupon code kuma ba shi da tsada, naira 3000 ne kawai. Bayan ka siyi coupon code ɗin ka yi register, tun kafin ma ka fara aikin za su baka welcome bonus. Za su baka wani bonus ne a yanda suka ce bayan ka yi register. Duka wannan bayanan za ka bi su ne ka karanta su, ka fahimta. Bayan ka gama karantawa ka fahimta, za ka dawo fuskar farko ta wurin da muka fara ɗin nan. So nan shi ne fuskar farko. Za ka ga wasu layuka a sama, wasu guda uku. Bari na nuna masu da gasu nan na musu alama da koren fenti. Na nuna su da koren aro. So za ka shiga wannan wurin kai tsaye. Bayan ka shiga wannan wurin zai nuna ma fuska kamar haka. Gasu nan zaɓi guda uku. To zaɓin da aka rubuta navigate shi za ka shiga. Navigate. Shi ma idan ka shiga zai nuna ma zaɓi. Bayan ka shiga zai nuna ma fuska kamar haka. To sai ka shiga get code. Get code shine wurin da za ka shiga ka samu coupon code ɗinka. To bayan ka shiga get code ɗin gashi nan na zagaye su. Get code shine na tsakiya wanda na nuna da koren kibiya. To bayan ka shiga get code za ka ɗan jira ya ɗan buɗe saboda network yauwa zai kawo ka fuska kamar haka. To bayan ya nuna ma fuska kamar haka, wannan su ne adadin mutanen da aka yi verifying ɗinsu. Su ne masu website ɗin. Su kaɗai ne za su iya saida ma code ka yi amfani da shi a wannan website ɗin. Amma idan ba a wurin waɗannan mutanen ba, ɗan uwa ina baka shawara kada ka siyi coupon code. Saboda duk a gurin wanda ka siya ma ya yi scamming ɗinka, ya yaudare ka. Wannan su ne kaɗai wanda za ka iya siyan coupon code a wurinsu. Za ka yi musu magana kai tsaye zuwa WhatsApp. So bayan ka siyi coupon code sai ka dawo fuskar farko, sai ka shiga wannan layuka guda uku na sama. Sai ka danna su kai tsaye. Gashi nan na nuna shi da aro. So bayan ka shiga wannan wurin zai nuna ma fuska kamar haka, sai ka shiga home. So bayan ka shiga home kai tsaye zai dawo da kai asalin fuskarka ta farko, wato nan kenan. So bayan wannan za ka shiga get started. To yanzu mun shiga get started. Bari mu ɗan jira network yana ɗan bamu matsala. Wannan channel ɗin ba don komi aka buɗe ta ba, sai don a rinƙa kawo muku hanyoyin samun kuɗi da kuma sauran technology.
saboda kuma kada a bar ku a baya. To bayan sun buɗe ma za su nuna ma fuska kamar haka. To a wannan fuskar ta farko suna welcome back ne, wanda yake da account kawai login zai yi. Wanda kuma sabuwar rijista ne yanzu ya fara zuwa website ɗin sai ya shiga sign up, gashi nan na mar alama da koren fenti. Sign up shine wurin da zaka shiga ka yi registration, ka yi rijista, ka zama cikakken mai amfani da wannan website ɗin kenan. Gashi nan ya buɗe an rubuta welcome normal. To a nan ne zaka shigar da bayananka da duk wani abu da kake buƙata da suke buƙata. Shikenan account ɗinka ya buɗu. To mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar danna alamar subscribe domin mu ci gaba da kawo muku hanyoyin samun kuɗi da kuma technology online. Mun gode.